Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da safiya da fatan kowa ya wayi gari cikin ƙoshin lafiya. To ga mu dai mun sauka Maraɗi garin Aibo. Allah ya sauke mu lafiya. Mun zo daga Libya ne. Sannan zan yi ɗan guntun bayani na akan 'yan kamasho. 'Yan kamasho mafi yawancinsu azalumai ne. Na ba da kuɗin jirgi na fiye da wata uku, cikin wata na hudu ne ban samu tahiya ba, sai dai kullum su riga shirga mu ƙarya, kullum su shirga mu ƙarya. Wanda ya mini kamasho shine Muhammadu ana Alhaji Yahaya, shi ya mun kamasho wata na uku, sai cikin na hudu na samu tahiya. Sannan bayan haka kuma kafin mu tahi aka kira ni aka ce in zo tahiya ta samu, amma wai karamin jirgi ne sai na ƙara gene 250. nan mun kai da ba da shi na ce ba zan ƙara gene 250 ba, don haka a saida ma wani kujera ta a bani kuɗi na. Ba ta yiwa yanzu ba kuɗin jirgi wajen wata uku sai na hudu in tahi kuma a ce sai na yi ƙarin gene 250. to don haka ba daga nan ba ta tsaya. Bayan haka mun je filin jirgi, duk mutane wanda suka biya kuɗin jirgin su wanda ke da jikka biyu kuma aka tafi masa da jikka guda, aka ce jikka guda babu wuri, sai dai mutum ya san yadda za ya da ita. Kenan yanzu zaluncin wannan 100%, mutum ya biya kuɗin kayan shi ba kayan kuma ba kuɗin kilillukan wanda ya biya. Ni ina da kilo 50 ba ɗai, ina da kilo 20 daban, ina da kilo 29. Na biya kuɗin kilo 29, abinda suka kama ne 625 na biya, hada kuɗin masu yin lasga. To yanzu ba ni daga kayan kuma ba ni ga kuɗin kayan, kimanin sefa jika 45 haka na biya kuɗin kaya na. Muhammadu ya muni kamar shugana Alhaji Yahaya. Sannan kuma shi ma Alhaji Yahaya shi muka tai da shi filin jirgi, mun yi bayani ɗaya bayan ɗaya, ko kallon mu ma baya. Yanzu yaya ne wajen magana kayan mu, Alhaji Yahaya ko dibin kama baya yi, balantana mutum ya san matsayin shi. Kenan yanzu mu kayan mu bacewa za su yi, kuma ba mu ga kayan kuma ba a ba mu kuɗin kayan mu ba. Don haka wannan zaluncin nasu ya yi yawa. Shi Alhaji Yahayan ma tare da shi muka taho can hilin jirgi, muna ta mishi bayani ko kallon mu baya. Sai yanzu da muka zo ne Yamai sai yake mun fassin, yana ta kowa na hita daga cikin jirgi yana mutane fassin cewa kai wane ne ya maka kama shugaban mun sauka lahiya lau wala wa ya mutu ya dawo, suna mutane daɗin baki. Don haka duka wannan abu da suke yi daɗin baki ne. Billahi lazi duk azalumai ne. 'Yan kamasho mahi yawancinsu duk azalumai ne, wance duka ba, amma akasarinsu duk azalumai ne. Don haka shawara ta da ta karawa, duk wanda zai ba da kuɗin shi ya san wane ne zai ba. Kakka je ka ba da kuɗin ka hannun azalumi, ka je kai wata 4-5 kana jiran jirgi baka samu ba. Don haka idan an ba su kuɗi sai sun juya, sai sun yi kasuwanci ne suke cire mutum take. Kowa ya san zaluncin da suke yi kuma ba su fasa ba. Ina mu yanzu kayan mu sun bace, mutane daban-daban kayansu suna Niamey. Wani bai san ba ko da an turo su wane zai ɗaukar mashi su, kayan shi sun bace. Kuma wasu dama ana ma turo kayan a ta hanya kayan shi su bace, baya da kuɗin kayan kuma baya ga kayan. Don haka kaɗan daga cikin zaluncin da 'yan kamasho ke yi. Don haka mutum ya san wane zai ba kuɗin shi.